So muna kira ga waɗanda suna da shirin cewa za su fito wannan zanga-zanga domin su zo su gabatar da kansu kamar yadda doka ta tanada. Ba za mu lamunci duk wani abu na tashin hankali ba za mu lamunci duk wani abu na mai nau'i na kone-konen dukiyar jama'a ba za mu lamunci duk wani abu wanda ya danganci daba ba. Saboda haka idan zanga-zanga ce kowa ya san yadda ake zanga-zanga, amma duk mutumin da ya fito da niyyar tada mana zaman lafiya wanda ke wannan jiha tamu, wallahi ba za mu bar shi ba. Sunana ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Akwai shirye-shirye wayanda mutane wasu suke yunkurin yin zanga-zanga a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To duk da mun san cewa Kaduna ita ma akwai yiwuwar wasu suna iya fitowa su ce za su iya yin zanga-zanga ko wani abu. To wannan dai ya sanya shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Audu Ali Dabigi PS Daga ya tsaya tsayin daka domin a tabbatar da cewa an yi ba tare da an saba doka ba ko an taba dukiyar mutane. Kamar yadda aka sani akwai inda suna nan suna kamar yadda wasu ke yunkurin yin zanga-zangan nan cikin lumana, wasu kuma suna nan suna yunkurin domin su tabbatar da cewa sun tada hankali, sun yi sace-sace ko abin ma har ta kai ga tashin hankali a wannan ƙasa tamu. A jama'an mutanen Kaduna kamar yadda muka sani, mutanen Kaduna mutanen kirki ne, masu son zaman lafiya ne, masu son ci gaban ƙasa ne. Muna kira a gare su duk lokacin da mutane za su fito su yi zanga-zanga su sani cewa 'yan sandanmu suna nan mun zuba su a ko'ina da ina, tun da kama daga na farin kaya da sauran jami'an tsaro waɗanda suke su ma suna nan, duka mun haɗa kai ga baki ɗaya domin mu tabbatar da cewa an yi wannan abu, an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu. So muna kira ga waɗanda suna da shirin cewa za su fito wannan zanga-zanga domin su zo su gabatar da kansu kamar yadda doka ta tanada. Doka ta tanaji cewa in za ka yi zanga-zanga ka sanar da hukuma. Bayan sanar da hukuma, wajibi ne mutane su sanar mana da hanyoyin da za su bi domin mu tabbatar da cewa mun sa jami'anmu a wurin kuma mun sa ido sosai a kai. Wajibi ne kuma a faɗi mana lokacin da za a yi, karfe nawa za a fito da kuma karfe nawa. Sannan kuma dole ne duk mutanen da za su yi wa'annan abubuwa mu san suwaye shugabannin, domin idan wani abu ya taso mu san suwaye za mu tunkara daga ita. Wannan ya sanya muke kira ga al'umma da cewa mutane su kiyaye, kuma jami'an 'yan sandanmu suna nan ko ina da ina tare da rundunar sauran jami'an tsaro na wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya domin mu tabbatar da cewa a wannan jiha tamu ta zauna lafiya. Ba za mu lamunci duk wani abu na tashin hankali ba za mu lamunci duk wani abu na mai nau'i na kone-konen dukiyar jama'a ba za mu lamunci duk wani abu wanda ya danganci daba ba. Saboda haka idan zanga-zanga ce kowa ya san yadda ake zanga-zanga, amma duk mutumin da ya fito da niyyar tada mana zaman lafiya wanda ke wannan jiha tamu, wallahi ba za mu bar shi ba. Kuma wannan gari wajibinmu ne mu tabbatar da cewa al'umma da dukiyoyinsu mun kare su, haka kuma za mu sa karfinmu da dukiyarmu da karfinmu da duk wata dubaru namu domin wannan jiha ta zauna lafiya. Muna kira gare ku ku kasance masu bin doka da oda domin wannan ƙasa tamu ta ci gaba.